Salam dakata. A wannan bidiyo din za mu yi bayani akan abin da ake cewa market structure da kuma breakup structure da yadda za ka fitar da order block. Mutane da yawa suna ji ana magana akan abin da ake cewa order block, breakup structure da market structure. To amma duka wa'innan fa kowanne yana da invalid. Kaga market structure akwai invalid market structure akwai kuma valid market structure. Haka breakup structure yana da invalid breakup structure sannan kuma akwai valid breakup structure. Haka akwai order block ɗin da ba za ta ma aiki ba kwata-kwata. Order block muna nan da su kala-kala, misali akwai su primary inverse order block, akwai engulfing between, akwai engulfing order block, akwai standard order block. Misali dai irin wa'innan order block ɗin dukansu akwai su suna nan kala-kala, wanda yana da kyau a ce ka san su, ka san yadda ake fitar da su domin za su taimaka ma duk lokacin da ka zo yin trade. So misali ga wanda ba san ya ake fitar da market structure ba ko kuma menene ake nufi da market structure har fitar da order block shine. Mun sani cewa market tana tafiya kala uku ne, tana tafiya imma uptrend ko kuma downtrend ko kuma ainihin sideways. So bari mu buga misali domin fitar da ainihin market structure namu. Misali a daidai wannan gurin muna da shift haka of muna da higher high, muna da higher lows, muna da higher high, muna da higher lows. A nan daidai wannan level ɗin mun samu abin da ake ce ma breakup structure. Misali a wannan level ɗin daidai wannan level ɗin mun samu a nan gurin mun samu abin da ake cewa BOS. BOS misali kenan mun samu BOS shine aka ga in suna rubuta shi like this haka. Mun samu abin da ake cewa BOS. Nan ma mun samu abin da ake cewa ainihin shi ma breakup structure a daidai wannan level ɗin, shi ma mun samu abin da ake cewa breakup structure. Shi ma mun samu breakup structure. Then nan ma level ɗin mun samu abin da ake cewa breakup structure a daidai wannan level ɗin. Okay, shi ma mun samu wato breakup structure wannan level ɗin. So mun samu abin da ake cewa breakup structure a daidai wannan level ɗin shi ma. So a daidai wannan level mun samu breakup structure. A nan gurin ba mu samu another breakup structure ba sai muka samu kuma abin da ake cewa church, wato change of character. Market tana tafiya bullish trade, daga bullish trade kuma yanzu ta change direction za ta dawo abin da ake cewa wato change of characters. So market ɗin tana tafiya bullish trade, mun samu BOS breakup structure, nan ma mun samu BOS mun samu breakup structure, nan ma mun samu BOS mun samu breakup structure. Breaking wannan low ɗin da aka yi a daidai wannan level ɗin, breaking wannan low ɗin da aka yi market ɗin nan ta yi pushing up. Misali a nan bari mu a daidai wannan level ɗin market ɗin nan ta yi breaking wannan low ɗin da market ɗin nan ta yi, to a nan ne muka samu abin da ake cewa breakup structure. Breakup structure. Market tana so ta canza direction daga bullish trend zuwa wato bearish trend. A daidai wannan level ɗin kuma muka samu order block namu. Sai an samu change of character sannan ake iya samun wato abin da ake cewa order block. Sai an samu change of character sannan ake samun order block. Mun samu change of character a daidai wannan level ɗin. Mun yi karatu a wayanda suke bibiyar mu, mun yi karatu akan abin da ake cewa fire value gap, wanda dai shi ma za mu zo mu ƙara yin video akan shi. A nan mun samu change of character, mun samu order block ɗinmu a daidai wannan level ɗin kuma shi ma mun samu abin da ake cewa breakup structure. Breakup structure. Breakup structure. Haka idan market ta ƙara pushing up, ta ƙara komawa, ta ƙara dawowa, shi ma mun ƙara samun abin da ake cewa ainihin breakup structure a daidai wannan level ɗin. So wannan shine yadda ake ainihin fitar da market structure, yadda ake fitar da breakup structure, yadda ake fitar da order block. Mun sani kamar yadda muka yi bayani muka ce nan gurin inda aka fara samun change of character nan ne zai zama order block naka. Imma wannan order block ɗin ta zamanto engulfing order block ko kuma ta zamanto standard order block ko kuma ta zamanto primary impulse order block. So duka wa'innan za mu zo za mu yi karatun su insha Allahu idan kuna bibiyan mu a sannan a hankali. Wannan video ɗin ku daure ku like na wannan video ɗin sannan ku share wannan video ɗin. Idan akwai abin da kuke tambaya ku rubuta mana a comment section, mu kuma da mun gani insha Allahu za mu yi muku bayani ƙwarai da gaske. So wannan shine yadda ake fitar da abin da ake cewa ainihin market structure
wato break of structure da kuma change of character, wanda insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu zo za mu yi bayanin yadda ake fitar da su a cikin chart. Yanzu mun yi bayanin su ne a line, to kuma za mu zo mu fitar da su yadda ake fitar da su a chart, yadda za ka gane invalid order block, za ka gane wato invalid change of character, sannan kuma za ka gane invalid wato valid change of character. Haka za mu zo mu bayani akan abin da ya shafi valid BOS da kuma invalid BOS. So duka insha Allah za mu dakata a nan, kasancewar bana son bidiyon yayi nisa, saboda haka kar a manta da like da share da kuma ainihin follows. Mun gode.